My name is Koyon. I am from Musa Tech Academy. I am learning English and the tutorial at no cost. All the program is free of charge. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai sauraro, kamar yadda aka saba daga tashar dan Musa Tech kenan. Idan ba a manta ba, mun saba kawo abubuwan da ya shafi kimiyya da kuma harkar ilimi, wato ko koyar da turanci cikin harshen Hausa. A yau wata magana ce da wani malamin mu yake faɗa cewar when a teacher dies, bi ma'ana he dies with the knowledge. Wai idan malami ya mutu, malamin nan dukkan ilimin da ya sani wanda yake tattare da shi ya mutu, kuma ya tafi tare da wannan ilimin kenan. Shi sa muka ga dacewar a dinga kawo harkar ilimi a tashar, kuma muke kawo muku fannin turanci. A turancin nan za a koyi nahau, wato ko grammar, vocabulary, wato ko kundin kalmomi wanda mutum zai koyi kalmomi da dama. Sannan za mu kawo wasu 4 language skills, wato ku reading karatu, speaking magana, listening sauraro, and writing da kuma rubutu. A tashar akwai inda muka koyar da punctuation marks da kuma wasu kundin kalmomi da muka kawo da suka danganci zu da sauran dai abubuwa. To a wannan za ku ga mun koyar da rubutu ne, mun koyar da kuma ƙa'idojin rubutu da kuma karatu yadda yake. Ci gaba da kasancewa da mu. Yau dai wannan maganar na zo na faɗa a ji a sani. When a teacher dies, he dies with the knowledge. Idan malami ya mutu, ya tafi da dukkan ilimin da yake tattare da shi. To shi sa ba ma rowar ilimi, malaman ba su koya mana mu yi rowar ilimi ba. Duk abin da muka sani za mu kawo muku, kuma ku san shi ta wannan hanyar da muke koyarwa. Mun gode. A danna subscribe, a taɓa ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka ɗauki alƙawari a channel ɗinnan tamu ta ɗan Musa Teacher, za mu kawo kalmomi bila adadin wanda za su iya kai 100 ko su haura na turanci, wanda za mu ke kawo na Hausa a tattare da su. To kalmomin ne yanzu za mu dinga kawo su alphabetically, wato ko a jerin ABCD da aka san su a turanci. A dukkan shirinmu za mu dinga kawo kalmomi guda 20, yadda abin za mu yi saurin cinye kalmomin da muka tara kenan. Number 1, apple. Apple. Apple shine tufa. Number 2, air. Air. AIR shine iska. Arm. Arm. ARM shine gwiwar hannu. Number 4, arrow. Arrow. ARRW. ARROW shine kibiya ko mashi. Number 6, angle. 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 Angle shine kamar pyramid kenan, triangle da ake amfani da shi, ko a ce tsibiri da Hausa. Number 7, angel. Angel ana spelling ɗinsa ANGEL. Shine wata kalmar da turanci ana cewa jin.
To amma a Hausa za a iya cewa aljani ko mala'ika. Then ant. Ant shine tururuwa. A-N-T. Tururuwa. Number 7 kenan. Number 8. Art. Art. A-R-T. Shine zane. Zane. Mafi kalmar da aka fi sani da Hausa shine drawing. Drawing kuma Turanci ne. Drawing da art kalma ce masu kamanceceniya. Sai dai a ɓangaren karatu na makarantu, art yana nufin wani fanni na karatu wanda mutum zai karanta. Number 9. Ankle. Ankle ana spelling ɗinsa A-N-K-L-E. Da Hausa idan sahu. Gwiwar sahu kenan nan, idan sahu na ƙafa. Number 10. Arrogance. Arrogance shine girman kai. Ana spelling ɗinsa A-R-R-O-G-A-N-C-E. Girman kai. Number 10. And. And shine kamar a ce tare da ko kuma da. Misali, Mustapha and Aminu are friends. Wato ko Mustapha da Aminu abokai ne. Fannin B. Number 1. Ball. Ball ana spelling ɗinta B-A-L-L. Shine ƙwallon ƙafa. Number 2. Boy. Boy shine yadda ake spelling ɗinsa B-O-Y. Da Hausa yaro. Number 3. Blood. Blood shine jini. Ana spelling ɗinsa B-L-O-O-D. Blood. Wasu suna cewa blood, ba blood bane ba. Blood shine jini. Number 4. Buy. Buy ana spelling ɗinta B-U-Y. Shine siyan abu, ka sa kuɗi ka sayi wani abu ko wata kadara ko wani abu. Number 5. Block. Block ana spelling ɗinsa B-L-O-C-K. Shine blue da Hausa. Number 6. Bus. Bus. Bus da Hausa shine mota. Irin motar haya. Bus. B-U-S. Mota kenan. Number 7. Bed. Bed. Bed ana spelling ɗinsa B-E-D. B-E-D. Shine gado da aka sani wanda mutane suke kwanciya su bacci. Number 8. Bird. Bird. Wannan kalmar bird ɗin wasu suna misspelling ɗinta, suna kuskuren faɗarta, I'm sorry, wajen faɗa pronunciation. Sai su faɗi gado a maimakon faɗar tsuntsu. Ita wannan bird ɗin ana spelling ɗinta B-I-R-D. Bird kenan. Number 9. Baby. Baby. B-A-B-Y. Shine baby. Baby na nufin yarinya. Masoya sukan yi amfani da kalmar nan wajen addressing ɗin masoyansu. Duk girman wadda kake so zaka iya ce mata baby. Kuma za ta amsa. Number 10.
bag, bag, B-A-G. Bag shine jaka, jaka ta goyo wadda yara suke ɗauka su je makaranta da ita. Sannan akwai sunan jaka kala-kala, akwai ko da yake wannan ma ya kamata ya shiga, akwai baggage, baggage, B-A-G-G-A-G-E, baggage, baggage, B-A-G-G-A-G-E, baggage shi ma jaka ce wadda za ka ɗauki kaya, ka zuba idan za ka yi tafiya haka. Sannan akwai luggage, amma ba ina magana akan B ne, shi sa ba zan kawo luggage ba. Then number 12, beans, beans, B-E-A-N-S. Beans na nufin abinci da muke ci, wato wake. Then bow, bow tana da ma'ana biyu a Turanci. Na farko baka, kwari da baka da ake faɗa, to bakan shine inda ake saka mashin a harba, shine bakan. Kwarin kuma inda ake zuba kayan, ko ba Hausa nake yi ba dai, Turanci nake yi. Dan ma'anarta ta biyu, bow din, B-O-W, shine ka yi ruku'u a ɓangaren Islamic kenan, ka durƙusa wa mahaliccinka a yin sallah kenan. Number 13, back, back, number 14, B-A-C-K, back shine baya, kamar idan mutum zai yi reverse, in baka so kai amfani da kalmar reverse, zaka iya cewa go back, B-A-C-K, baya. Then number 15, breast, ana spelling ɗinta B-R-E-A-S-T. Breast na nufin mama, wato nono kenan da mutum yakan sha ya girma idan an haife shi. Number 16, belt, ana spelling ɗinta B-E-L-T. Belt ita ce sansari yake ko da muke sawa a jikin wandonmu mu ɗaura ƙugu, belt kenan. Number 17, bride, B-R-I-D-E, bride na nufin amarya kenan. Sannan kuma akan hada a ce bride price, wato ko kudin neman aure, kudin aure kenan da ake ka na gani ina so. Number 18, bed sheet, shine zanin gado. Bed sheet ana spelling ɗinsa B-E-D da space a tsakani, sai a sa S-H-E-E-T, bed sheet shine zanin gado. Then number 19, bangle, ana spelling ɗinsa B-A-N-G-L-E, bangle shine awarwaro
da mata suka sawa a hannunsu, awarwaro. Number 20, basket. Basket ana spelling ɗinta B-A-S-K-E-T, shine kwando. Kwando da zaka siyo kaya a kasuwa a saka maka ko kayan miya haka. Listener, welcome to the end of my program today. I wish you the best in learning this English. Thank you. Hello listener, welcome to the Musa Teacher Academy. How are you this time? I come to discuss the words that begins with letter C and D. Beginning with the C, cat. Cat is spelled C-A-T, which means in the Hausa language, magi. Cow, C-O-W, saniya. Cut, C-U-T, sara wani abu ko yankewa. Comb, C-O-M-B, mataji. Class, C-L-A-S-S, aji da ake zama a yi karatu. Club, C-L-U-B, wurin wasa. Cattle, C-A-T-T-L-E, shanu. Can, C-A-N, gwangwani. Child, C-H-I-L-D, yaro. Children, C-H-I-L-D-R-E-N, yara. Then moving to the D section, dog, D-O-G, kare. Double, D-O-U-B-L-E, abu guda biyu kenan. Dig, D-I-G, haka. Dimple, D-I-M-P-L-E, wani ɗan lotsa da yake a kumatu, mostly ana samun shi a mata. Doctor, D-O-C-T-O-R, likita. Driver, D-R-I-V-E-R, matuƙin mota. Dishonest, D-I-S-H-O-N-E-S-T, cin amana. Deaf, D-E-A-F, kurma. Death, D-E-A-T-H, mutuwa. Duck, D-U-C-K, agwagwa. Thank you. This is the end of this program. I wish you a successful learning. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa tashar Dan Musa Teacher. Dan Musa Teacher na saba kawo muku Turanci da Hausa. A yau zan kawo kalmomi da suka shafi E da F. Number 1. E, egg. Egg ana spelling ɗinta E-G-G. Egg shine da Hausa kwai. Then eat, eat ana spelling ɗinsa E-A-T, na nufin cin abu, cin abinci kenan, eating. Then eagle, eagle ana spelling ɗinsa E-A-G-L-E,
eagle mikiya kenan, wasu suka ce mikiya mai hangen nesa. Then exit ana spelling ɗinta EXIT, shine fita daga wani wuri. Kamar idan ka je wata ma'aikata za ga an saka emergency exit, shine wajen fita na gaggawa kenan. A daina cewa exit ne. Then 8 da ka sani ta 8 ɗin dai, EIGHT, haka ake spelling ɗinta 8. Then I ana spelling ɗinsa EYE, shine da Hausa ido. Then eyelashes shine gashin ido, ana spelling ɗinsa EYELASHES, eyelashes shine gashin ido. Then ear EAR, a kiyaye, yana ba wa mutane wahala da iya da I wasu. I shine ido, iya kuma shine kunne, EAR, kunne kenan. Then electricity ELECTRICITY, electricity, wutan nepa da muke amfani da ita. Then earth EARTH, shine ƙasa, doron ƙasa. Then earthquake EARTHQUAKE, shine girgizar ƙasa, earthquake. Then example, ba example ba, a kiyaye, example EXAMPLE, example da Hausa shine misali. East shine gabas, ana spelling ɗinsa EAST, a ce arewa ta gabas, east west kenan da ake faɗa ko, east west, ana spelling ɗinsa EAST WEST, east west. Then za mu shiga kuma F, number 1, fan a English yana da ma'ana guda biyu. Za a iya ɗaukarsa kaskon suya, sannan za a iya ɗaukarsa fanka. Ana spelling ɗinsa FAN, shine fan. Then fast a Turanci shi ma na da ma'ana biyu, yana nufin azumi, sannan yana nufin sauri. Fast idan za a yi spelling ɗinsa kamar haka, FAST. Then fake yana nuni da abu mara kyau kenan, ana spelling ɗinsa FAKE. Then face na nufin fuska, FACE, fuska ko ta menene, ko ta ɗan adam ko ta wani abu. Then fast FIRST, fast na nufin abu na farko, wasu na cewa first. Don ka ce first kana nufin gogewa kenan, kuma first din da ake nufi wacan P ce a farko, ba wannan bace ba. First ana spelling ɗinta FIRST, na nufin abu na farko. Then film shine film da muke kallo, ana spelling ɗinsa
L ɗin ciki tana fitowa amma ba su sai ake faɗarta ba, za a ce film shine fina-finai da muke kallo. Then finger na nufin yatsa. Idan ka ɗauko kowanne daga cikin yatsunka, idan an haɗe su gaba ɗaya S za a sa musu, a ce fingers. Ana spelling ɗin finger F-I-N-G-E-R. Finger na nufin yatsa. Fat na nufin kauri da kamar mutum mai ƙiba. Sannan kuma yana da wata ma'anar daban, na nufin kitse da muke ci a cikin abinci. Mai kenan, fat and oil da yake haɗuwa, kitse ne dai. Ana spelling ɗinsa F-A-T. Then fin na nufin fil da muke faɗa da Hausa, ko kuma fil ne dai muke ci gaya masa da Hausa. Ana spelling ɗinsa F-I-N. Then fist shine mutum ya dunkula hannunsa, a dunkulan shi ake kira da fists, daga kan yatsunsa zuwa gabar hannun ta farko, shi ake cewa fist. Ana spelling ɗinsa F-I-S-T. Listener, this is the end of this program. You press the subscribe icon and press the bell. Thank you very much. Hello, welcome to the Musa Teacher channel. Today I want to discuss the words that begin with letter G and H. Beginning with G, get, G-A-T-E, kyaure mai taya kenan. Girl, G-I-R-L, yarinya. Groom, G-R-O-O-M, shine ango ko kuma wani wanda ya samu ta gogewa a wani fanni. Gown, G-O-W-N, rigar amarya, ana cewa wedding gown. Goat, G-O-A-T, akuya. God, G-O-D, mahalicci. Group, G-R-O-U-P, ƙungiya. Gum, G-U-M, danƙon liƙi. Good, G-O-O-D, ce abu da kyau kenan. Gold, G-O-L-D, zinare. Goal, G-O-A-L, manufa ko nasara. Then shifting to the letter H. Hand, H-A-N-D, hannu. Heel, H-E-A-L, warkewa. Hell, H-E-L-L, tsinuwa ko jahannama. Hiss, H-I-S-S, tsaki irin wanda mata suke yi. House, H-O-U-S-E, gida. How, H-O-W, kamar a tambayi yaya kake, na tambayar lafiyar mutum. Hat, H-A-T-E, tsana. Hero, H-E-R-O, jarumi. Hest, H-E-S-T,
sauri. Hair, H-A-I-R, gashi. Listener, this is the end. We call it a day. Thank you. This is the Musa teacher. My previous lesson I discussed about the words that begins with letter I and J. And today I wish to come with the words that begins with letter K and L. Number 1, key, K-E-Y. Mukulli. King, K-I-N-G. Sarki. Kill, K-I-L-L. Kashiwa. Knife, K-N-I-F-E. Wuka. Kettle, K-E-T-T-L-E. Buta. Kite, K-I-T-E. Jirgin leda da yara suke ko na takarda. No, K-N-O-W. Sani. Kingship, K-I-N-G-S-H-I-P. Sarauta. Now moving to the letter L. Lamb, L-E-A-R-M. Koyo. Lip, L-I-P. Lebe. Leg, L-E-G. Kafa. Last, L-A-S-T. Na ƙarshe abin da ya zo a ƙarshe a lissafi. Lord, L-O-A-D. Lodi, a loda wa mota kaya. Lung, L-U-N-G, shine huhu na ɗan adam ko na dabba. Leak, L-E-A-K. Licking, wani abu da zai bule haka ya dinga ɗiga yana sauka ƙasa. Land, L-A-N-D, ƙasa. Kamar fili da zaka siya shi ma ana kiran shi land. Light, L-I-G-H-T, haske. Lock, L-O-C-K, kwaɗo wanda ake kulle ƙofa ko gida. Listener, this is the end of this discussion today. I wish you all the best. Continuing with our discussion, letter M and N. Mango, M-A-N-G-O, shine da Hausa mangwaro. Man, M-A-N, mutum. Mad, M-A-D, mahaukaci. Minute, M-I-N-U-T-E, minti da Hausa. Mat, M-A-T, tabarma. Market, M-A-R-K-E-T, kasuwa. Mark, M-A-R-K, billi ko wani tabo. Marker, M-A-R-K-E-R, marker da ake rubutu. Alli mai ruwa kenan. Map, M-A-P, taswira. Moving to letter N. No, N-O. Now, N-O-W. Yanzu. Normal, N-O-R-M-A-L, daidai. Number, N-U-M-B-E-R, lamba. Not, N-O-T-E, shaidawa. Not, N-O-T, Num, N-U-N-B, sagewa. Neck, N-E-C-K, wuya. New, N-E-W,
sabo. Next, N-E-X-T, na gaba, mafi kusa. This is the end of this discussion. Listener, we meet next week. Welcome to the Musa teacher. Discussion on O and P. Oil, O-I-L, mai na cin abinci. On, O-W-N, mallaka. All, O-W-L, mujiya. Ox, O-X, sa kenan. Office, O-F-F-I-C-E, ofishi. Officer, O-F-F-I-C-E-R, jami'i. Idan ka gane listener za ga arci kai a ƙara a wannan daga office zuwa officer. Okay, O-K-A-Y, daidai. Onion, O-N-I-O-N, albasa. Off, O-F-F, kashewa. Odo, O-D-O-U-R, wari. Moving to letter P. Pen, P-E-N, biro. Pencil, P-E-N-C-I-L, pencil. Pigeon, P-E-A-G-E-O-N, tantabara. Aka ce tantabara uwa alƙawari. Pawpaw, P-A-W-P-A-W. Then sai mu ɗauki paw guda ɗaya daga cikin pawpaw ɗin can. Paw, P-A-W, shine hannun magi irin ta buɗe shi haka. Yatsunta su fito da faracen shine paw. Photo, P-H-O-T-O, shine hoto. Prostitution, P-R-O-S-T-I-T-U-T-I-O-N, shine karuwanci. Pity, P-I-T-Y, tausayi. Paradise, P-A-R-A-D-I-S-E, shine aljanna. Poor, P-O-O-R, shine talauci. Akwai kuma wata kalma da take poverty, amma poor adjective ce, poverty ita ce noun. P-O-B-E-R-T-Y, talauci ita ma take nufi. This is the end. We meet another week. Previously, we discussed the words Odo and poverty. And now we are moving to letter Q and R. Q, Q-U-E-U-E, layi kenan da Hausa. Queen, Q-U-E-E-N, sarauniya. Quran, Q-U-R-A-N, Al-Qur'ani. Quiet, Q-U-I-T-E, abin da ya kammala kenan wanda za a ce yayi completing. Then quit, Q-U-I-T, shine fita daga wuri, exit kenan. Then quick, Q-U-I-C-K, mai sauri. Then akwai quiet, Q-U-I-E-T, shiru. Then curry, Q-U-A-R-R-Y, shine kori da muke sakawa a abinci. Quarter, Q-U-A-R-T-E-R, shine rabi kenan. Then question, Q-U-E-S-T-I-O-N, shine tambaya. Moving to letter R. Rabbit, R-A-B-B-I-T, zomo. Rat,
R-A-T, bera. Room, R-O-O-M, daki. Rain, R-A-I-N, ruwan sama. Royal, R-O-Y-A-L, sarauta. Ram, R-A-M, rago. Rural, R-U-R-A-L, daidai yake da a ce village kenan. Ƙauye. Risk, R-I-S-K, kasada kenan. Reform, R-E-F-O-R-M, gyarawa. Return, R-E-T-A-I-N, rikewa kenan. Listener, this is the end of today's discussion. Listener, this is the Musa teacher. Previously, I discussed the word Q and R. Today, I'm going to discuss the word S and T. Normally, we know sun, S-U-N, rana. Salt, S-A-L-T, usually sun, S-O-N, da. Song, S-O-N-G, waka. Sing, S-I-N-G, rera waka. See, S-E-E, gani. Sit, S-I-T, zama. Serious, S-E-R-I-O-U-S, mai da hankali kenan. Senior, S-E-N-I-O-R, babba. Sex, sex tana da ma'ana guda biyu a turanci. Akwai kyau, akwai kuma saduwa da iyali. Moving to letter T, I'm sorry. T-E-A, shayi. Tin, T-I-N, gwangwani. Akwai wata tin kuma da take rijista ce ta tax. Tooth, T-O-O-T-H, haƙori. Teeth, T-E-E-T-H, haƙora. Trousseau, T-R-O-U-S-S-E-A-U, sadaki da ake biya wajen aure. 10, T-E-N, goma. 3, T-R-E-E, bishiya. 3, T-H-R-E-E, uku. Tenure, T-E-N-U-R-E, shine muke ce masa da Hausa tenuwa, wato ko adadin wani lokaci da aka ɗaukan maka na wani tsari da ka shiga. Then term, T-E-R-M, wato ko wa'adin karatu da mutum yake ciki ko na wani lokaci da aka iba din shi ma dai. Listener, this is the end. I wish you the previously I discussed letters W and X, and today I want to discuss letters Y and Y. Ya, Y-E-A-R, shekara. Yam, Y-A-M, doya. Yellow, Y-E-L-L-O-W, dorawa. Yen, Y-E-N, kudin China da ake kashewa a China. Young, Y-O-U-N-G, matashi. U, Y-O-U, kai da kake sauraro na. Youth, Y-O-U-T-H, matasa.
a baya na faɗi matashi, yawan kuma matasa jam'in su yolk, YOLK shine kwanduwa ta cikin kwai. Moment later Z, zebra, ZEBRA jakin dawa kenan. Zip, ZIP ka zuge zip, ana amfani da shi wajen cewa mutum ya shiru, a ce mai zip up, wato ko ka kame bakin ga. Zinc, ZINK tutiya kenan, masu harkar gwangwan su suka santa. Zigzag, ZIG hyphen ZAG shine ziza na masu ɗinki kenan. Zine, ZINE short form ne da ake kiran magazine, shine jarida da Hausa. Zip code, ZIP CODE wasu lambobi da aka keɓance su wanda suke nuna unguwanni da local government na jihohi. Zoo, ZOO wato ko gidan namun daji kenan, inda aka killace su sai da ba su cutar da mai zuwa ganin su ba. Zoology, ZOOLOGY ilimin sanin dabbobin na daji da kuma halayyarsu shine zoology. Then zoologist, ZOOLOGIST shine mutumin da ya karanci halayyar dabbobi da kuma yanayin rayuwarsu, shi ake lakabi da zoologist, wato ko ya zama malami, ya zama ƙwararre a fannin. Listener, this is the end of discussion of letter of my alphabetical order that I promised to take you. Now I wish to come in my next program. I will come with sentences that will help listeners to construct sentences. Thank you. We meet in my next program. Listener, welcome back to the Musa YouTube channel. Previously, I discussed the letters U and V. Today, I'm going to discuss letters W and X. Weaning, WEANING shine yayi, kamar a soke yaro daga shan nono a yaye shi. Then wonderful, WONDERFUL shine yin abu da kyau kenan, mai kyau. Washing, WASHING wanki, sorry, washing, wanki. Worship, WARSHIP shine bauta, mutum ya bauta ubangijinsa. Well-being, WELL-BEING shine jin daɗi. Well, WELL shine rijiya ko kuma kasancewa cikin ƙoshin lafiya, tana da ma'ana biyu. Then wall, WALL tana nufin katanga ta gini. World, WORLD duniya da muke rayuwa a cikinta. Wait, WAIT tsayawa, tsaya, za ka dakatar da mutum, za ga mai wani abu.
welcome, WELCOME, maraba. Well done, WELL-DONE, yabawa idan an yi mai kyau sai a ce well done. Let's now move into letter X. X-ray. X-RAY shine hoton kashi ko hoton cikin da ake yi wanda zai ratsa nama ya dauko abin da ake bukata a ciki. Xylophone. XYLOPHONE shine abin kiɗa na mawakan da suke amfani da shi. Za gan shi a dunkule kamar wata akwati haka sun rataya shi. Xanthosis. XANTOSIS, wannan fannin science ne. Dukkan wata cuta wadda za ta sa sassan jikin mutum ya canja kama ko cin ruwa ita ake kira xanthosis. Xenophobia. XENOPHOBIA, shi ko xenophobia mutum ne, kamar za a ce ciwo ne wanda mutum idan wasu mutane sun zo daga wata kasar sai ya dinga kyamatar su, yana a takaice kyama, shine xenophobia. Dan kosa shi kuma XHOSA, wani yare ne da ake yin shi a South Africa. Idan mutum ya halarci South Africa zai riski yaren. Then Xmas, XMAS, maimakon Kirsimeti dai kenan, kamar wani short form ne da ake cewa Christmas. Then Xiang, XIANG, shi ko wannan wani yare ne shi ma da ake yin sa a China. Chinese people ne suke yin yaren. Then XL, abin da ake auna tsawo da faɗi na kaya, riga ko wando da mutum ya siya. Idan ka duba daga wajen kwala in ka daga za ka ga inda aka sa XL, za ka ga lamba, to ana nufin faɗi kenan kuma da tsawo na kayan da ka siya. This is the end of discussion. I wish you the best and we meet next week. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sauraro, sunana Ahmad Musa. Channel ɗin tawa ita ce Dan Musa Teacher. A wannan channel ɗin na saba kawo turanci cikin harshen Hausa don sauƙaƙawa al'ummata, wato Hausawa, koyar harshen na turanci cikin yaren uwa da aka taso da shi. Akwai wasu alamomi na rubutu wanda a turanci ake ce musu punctuation marks. Su ne alamomin rubutu. To su alamomin rubutun nan ana yin amfani da su ne wajen tsayawa da rubutu ko ɗan hutawa ko yin wata tambaya ko rarraba wasu bayanai a cikin turanci da kuma harshen Hausa. A jere suna da yawa, amma za a kawo wasu yanzu a cikin shirin nan namu. Idan yau ne zuwanka shirin namu na farko, taimaka don Allah ka taɓa mana subscribe, ka taɓa ƙararrawa, yadda da mun yi sabon shiri za a sanar da kai. Na farko shine full stop. Full stop shine alamar wannan ɗigon da kake gani. Za gan shi ɗis guda ɗaya, da Hausa sunansa aya. Na biyu kuma kwama. Kwama shine kamar full stop ɗin da kuma wani ɗan jan a ƙasan shi. Shine waƙafi da Hausa. Na gaba shine question mark. Question mark shine alamar tambaya da Hausa kenan. Alamar tambaya. Sai na gaba shine colon. Colon shine ake kira da ruwa biyu.
ruwa biyu, shine za ga sama full stop ne, ƙasa full stop ne, shi ake kira da ruwa biyu. Sai semicolon. Semicolon za a ga sama full stop ne, ƙasa kuma aya ce, wata ko kwama ce, shi ake kira da waƙafi mai ruwa da Hausa kenan. Sai na gaba apostrophe. Apostrophe shine da Hausa alamar mallaka, shine wannan ɗigon da za a gan shi daga sama yake zuwa shi kuma a cikin rubutu. Sai na gaba quotation marks. Quotation marks shine ɗigo biyun nan na sama da ɗigo biyu na gaba a sama, gaba da baya suke zuwa, ana ce musu tsakuri, suna nuna alamar ɗauko zancen wani ne, a ɗan tsakuro zancen wani a kawo, shine quotation marks. Mun gode da zuwa channel ɗinmu da kai, ka danna mana subscribe ka taɓa ƙararrawa. Insha Allah zuwa gaba za mu zo da misalai na jimloli wadda za mu saka wannan alamomin a ciki. Mun gode. A sentence is a group of words that makes complete sense. Jimla tarin kalmomi ne da suka bada ma'ana ce. Jimla tana nufin gungun kalmomi da suke ɗauke da mai yin aiki da aiki a wani lokaci, ta yi bayani, tambaya, ba da izini ko bayyana abin da ke rai. A subject must have the following to be completed. Subject mai aiki, verb aikin, object wanda aiki ya fada kansa. Jimla tana kammaluwa ne idan ta hada abubuwa kamar haka: subject mai aikata aiki, verb aikin kansa, object wanda aiki ke fadawa kan. Examples: Amina died. Aminu read the book. Abdullahi eats the food. Bashir sew the dress. The bride dances. Ibrahim gone to market. Audu goes to school. Listener, when you have a look at the board and the sentences we gave in our examples, Amina died, shine Amina ta rasu, to Amina anan shine subject, sannan died shine verb. Haka subject verb sun tashi sentence guda kenan. Then Aminu read the book. Idan aka dauki Aminu shine subject, read shine verb, past tense ne sai dai a ce read. The book a haɗe shine Abdullahi eats the food. Abdullahi is our subject, eats is the verb, the food is the object. Abdullahi shine mai yin aiki a cikin wannan jimla, eats shine verb ɗinmu, the food shine object. Bashir sew the dress. Bashir shine mai yin aiki a cikin wannan jimla, sew shine aikin, the dress shine wanda aiki ya fadawa.
The bride dances. A wannan jimlar the bride shine mai yin aiki, wato subject. Dances shine verb, wato ko aiki, aikin da aka yi a cikin jimlar kenan. Ibrahim gone to market. Ibrahim the subject, gone the verb, to market is the object. Audu goes to school. Audu shine mai yin aiki a wannan jimla. Goes shine aikin da ake a cikin jimlar. To school shine abin da aiki ya fada masa. Listener, this is the end of our discussion today. Another one. On Another one. sentence, Another meaning one. and explanations. Another We one. meet next week.